Tarihin Saratu kashi na biyu a cikin littafi na ɗaya. Masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Laraba 14 ga watan Satumba na shekara ta 2019 da haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 14 ga watan 1 na shekara ta 1441 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yau ma kamar kullum insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na littafin tarihin Saratu wanda Suleiman Umar Warkajami ya rubuta. Warkajami Production Arewa Comedian su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni Suleiman Warkajami ni ne nake shiryawa kuma nake gabatar muku da wannan shiri insha Allahu. Tarihin na Saratu a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Saratu take neman umarni daga wurin mijinta. Take neman dama ya ba ta izini su tafi waje yawon shakatawa tare da ƙawarta Rayyanatu da yayar Rayyanatu mai suna Ahmad. Abdulhakim ko ya amince da wannan neman izini ko kuma bai amince ba? Abdulhakim dai bayan ya dawo daga aiki ya ci abinci ya yi wanka yana hutawa, kamar yadda ya saba a kowace rana yakan yi. Sai Saratu ta zo wajensa ta zauna kamar yadda ta saba. Ta ce, ranka ya daɗe, yau fa ina da muhimmiyar magana tare da kai. Abdulhakim sai ya murmushi ya kalle ta, faɗi ina jinki, ya ce mata faɗi ina sauraron ki. Aike ta wace ba ki da matsala tare da ni. Abdulhakim ya kasa kunne yana jin Saratu me za ta ce masa. Sai Saratu ta ce masa, ka taɓa yi min wani alkawari idan baka manta ba, cewa kana fita waje yawon shakatawa. Kuma wannan magana tana raina, kuma nima ina sha'awar a ganni yau a ƙasar waje na je waje yawon shakatawa. Abdulhakim sai ya ce, ƙwarai kuwa ina fita waje yawon shakatawa duk shekara, amma ni ba na fita har sai lokacin fitata ya yi. Sai Saratu ta ce, to shikenan, ka yi min lamani ka bar ni mu tafi tare da ƙawata. Rayyanatu da ita yayanta Ahmad yanzu haka sun shirya 15 ga watan gobe mai kamawa idan Allah ya kai mu za su fita waje yawon shakatawa. Ka bar ni ka yi min lamani mu tafi tare da su, kaga shikenan ka cika alƙawarin da ka ɗauka min. Abdulhakim sai ya tambaye ta, Rayyanatun da ita da 'yan uwanta ko kuma iyayenta za su tafi ko kuma danginta? Sai Saratu ta ce a'a, za su yi tafiyar ne da ita da yayanta mai suna Ahmad. Abdulhakim yana jin wannan labari sai kokwanto ya kama zuciyarsa. Daga nan sai ya ce, Saratu kin san na fi kowa ƙaunarki, kuma ko me kika nema a wurina ba zan hana ki ba, sai dai idan ba ni da shi. Sannan ba na son abin da zai ɓata miki rai. Sai Saratu ta ce, ƙwarai kuwa ni na fi kowa sanin wannan daga gare ka, amma ka daure ka yi min lamani, ka yi min agaji, ka bar ni mu tafi tare da su. Da Abdulhakim ya ga Saratu ta kasa haƙura sai ya ce ta ba shi kwana 2 domin ya yi bincike. Abdulhakim sai ya tafi yin bincike domin ya tabbatar da wane ne abokin tafiyar Rayyanatu. Bayan Abdulhakim ya gudanar da bincike na musamman akan wannan bawan Allah, sai ya gano cewa Ahmad bai ma san da wannan magana ta fita waje yawon shakatawa ba. Saboda haka sai ya ci gaba da bincike domin ya gano wane ne abokin tafiyar Rayyanatu. A ƙarshe sai ya gano cewa wannan mutum da za a yi wannan tafiya da shi da Rayyanatu ba ma yayanta ba ne, saurayinta ne. Saboda haka sai Abdulhakim ya ce gaskiya shi bai ga dalilin da zai sa ya haɗa matarsa ta aure da wani ƙato ba, wanda bai san ɗabi'unsa da halayensa ba. Abdulhakim ya san Ahmad yayan Rayyanatu mutum ne cikakke kuma mutumin kirki, kuma ba shi da matsala da shi. Sannan da a ce Ahmad shine abokin tafiya zuwa wajen nasu, to ko shakka babu zai bar matarsa Saratu su tafi tare, saboda ya yarda da Ahmad kuma ya san dukkanin halayensa, ba shi da miyagun ɗabi'u. Abdulhakim ya ƙara baiwa Saratu haƙuri cewa ta jira shi nan da wata 2 sai su fita tare da shi, domin shi ma yana fita waje duk shekara. Saratu sai ta shiga damuwa kuma ta kasa haƙura. A ƙarshe ta fara tunanin ɗaukan matakin da take ganin ya dace da ita. Abdulhakim da ya fahimci Saratu ba za ta iya haƙura ba, sai maza ya garzaya gurin mahaifanta, inda ya fara sanar da su irin halin da suke ciki da shi da matarsa mai suna Saratu. Yana zuwa sai ya tsuguna gaban mahaifinta. Bayan sun gaisa sai ya fara shaida masa cewa, mu fa mun shiga rikici da ni da matata, akan cewa sai na barta ta fita waje yawon shakatawa. Mahaifinta yana jin haka sai ce, idan ka je ka turo min ita.
Sai Abdulhakim ya ce a'a abin a hankali ba na so ta gane ni na kawo muku wannan labari. Sai mahaifin Saratu Malam Sambo ya ce to shikenan ni zan yi mata hikima har na gano ya aka yi take wannan tunani. Kash mai sauraro dole anan zamu jalin zamun wannan shiri saboda kurewar lokaci. Sai lokaci na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu za ku ji mu dauke da ci gaban wannan labari na karatun littafin tarihin Saratu wanda Suleiman Umar Warkajami ya rubuta. Kamfanin Warkajami Production Arewa Comedian su ne suka dauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni da na shirya na gabatar Suleiman Warkajami nake cewa a huta lafiya.